da'iman ba zan manta ba. Hayin banki mai daraja anguwan da babu gauro a Kaduna. Rabbana jallo azza ka karan basira, kai ne kake da ikon yin kome zare da yin gadara. Kai min lamani ne zamani godiya na kara, al'umma da domin sirki ni kamar kuda da nama a mahauta. Hayin banki kun mini rana da'iman ba zan manta ba. Hayin banki mai daraja anguwan da babu gauro a Kaduna. Kara yin salati gun annabi mai ado da sura, shugaban halitta na Aminatu abban Zara. Kai na Allah da mini baiti na tsara. Yan hayin banki Allah ka tsare su yin asara manufata. Garin hayin banki a idon duniya yana da kima, shi dan halaka idan an masa rana sai ya kara himma. Indi kana da mai son ka na gaskiya baka yin nadama, ni ba ni rena mai suna ko a ina yana da kima dan gata. Hayin banki kun mini rana da'iman ba zan manta ba. Hayin banki mai daraja anguwan da babu gauro a Kaduna. Ina cikin masoya na shaida suna da kirki, yan hayin banki neman ilimi su ba su raki. Gani da ku amana ce ba rabuwa zare da ɗinki, duk inda na shiga in na tuna da ku sai an ga shauki fuskata. Rana da'iman ba zan manta ba. Hayin banki mai daraja anguwan da babu gauro a Kaduna. Muna da sarki mai alfarma da tausayi gare shi, dan baiwa goron giwa mai adon da ba kamar shi. Muna da sojoji a garin masu aiki da kishi, mai uwa a bakin murhu bai rashin miyatuwan shi ku fahimta. Da jarumai kani wudu masu aiki da da'a, gayun hayin banki sun iya wanka akwai sana'a. Mata hayin banki kyawawa kyan hali da far'a, ado da kulliya sun yi fice sannan akwai ɗabi'a da nagarta. Hayin banki kun mini rana da'iman ba zan manta ba. Hayin banki mai daraja anguwan da babu gauro a Kaduna. Muna da kanikawa kafintoci su mun halarci, sannan akwai ɗalibai a gurin exam suna da naci. Muna da telolin mu kwarai kuma sun rike mutunci, ga injiniyoyi na gini aikin su ba ha'inci da kazanta. Muna da 'yan kwallon nan sun iya su zan yi nuni, sun zarci kushewa a gare ni kwarai akwai yakini. Akwai direbobi ba su san su da kwalla gare ni, Suleiman Esboy godiya a gare ku zahiri kun mini rana. Yan hayin banki kun mini rana da'iman ba zan manta ba. Hayin banki mai daraja anguwan da babu gauro a Kaduna.